yanzu ga wata kun ga iyaka na abudu wa iyaka nasta'in me fasarata kai kadai muke bauta maka, kai kadai muke neman taimakon ka. Wannan kalmar kai kadai muke neman taimakon ka kirari ne ma Allah. Ke yasa a karatun sallah in ka zo nan wurin sai Allah ya baka amsa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta maka, kai muke neman taimakon ka, sai Allah ya jira ka nemi taimakon. Na fada ana ganewa. Da za ka zauna kafin sallar asuba, ko ka karanta bayan sallar magariba zuwa isha, ko ka karanta bayan sallar asuba kafin rana ta keto. Kuna jina? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu kafa 100, sai karanta qul huwallahu kafa 40. Ba wahala. Ta farko ka fara da basmala, sauran duka yi su babu basmala. Kafa 40 ba wahala. Karka ka ji 40 ka ce wai awa nawa, ba zai kai awa 1 ba, sai da kuma daga sai kake ba. Kana gama sai ka salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka ga wa Allah zaka ga ikon Allah ce. In kana da karfin imani, ranar da kai abu a ranar za ka biyan bukata. Ga dan rauni sai ka dan ja ka kwana uku ka dan kara, saboda dan kakkade wasu dattin da ke tare da kai da ubangijinka. An gane da kyau ko? Amma wallahi ina ga muku za ku ga amfanin ta. Amma kar kai don ka cuci wani, yawa don wani mugu ne. Kar kai don ka cuci wani, ba kun natsu ba to kila ku yi niyyar cutar ne.